Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ci gaba da kama layi a gwamnatin jihar Kano bayan Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP zuwa APC mai mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tafiyar Kwankwasiyya ta sake samun rauni a jihar Kano bayan rasa kwamishiniya da ta bi gwamna Abba Kabir Yusuf. Kwamishiniyar harkokin mata, yara da masu bukata ta musamman ta jihar Kano, Hajiya Amina Sani, ta sanar da sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Hakan na cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na Kano Ibrahim Waya ya fitar, kamar yadda Punch ta samu. Sanarwar ta ce Amina HOD ta rungumi akidar Kano First domin gaggauta ci gaban jihar Kano da kasa baki daya. Hajiya Amina Sani, wacce aka fi sani da Amina HOD, ta kasance daya daga cikin ginshikin tafiyar Kwankwasiyya, kuma an santa da sayayyar akida ta da jajircewa. Waya ya ce matakin ya kuma zo ne domin karfafa zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umman Kano, tare da baiwa jama'a damar zaɓar makomarsu ta siyasa. A cewar sanarwar, sauya shekar ta zama wani sabon tarihi a siyasar Kano, tare da faɗakar da hankalin jama'a kan muhimmancin makomar jihar baki ɗaya. Gwamnatin ta ce jama'ar Kano yanzu suna zaɓar tsakanin muradin jihar baki ɗaya da kuma bukatun wasu 'yan tsirarun mutane masu son zuciya. Sanarwar ta kara da cewa tafiyar siyasar da ake ciki ba wai magana ba ce kawai, illa tafiya ce mai ma'ana wacce za ta sake daga darajar Kano. Ta ce wannan tafiyar za ta mayar da Kano matsayin mai kyau ta fiskar siyasa, tattalin arziki da zamantakewa a cikin jerin jihohin Najeriya. Gwamnatin ta bayyana cewa kwamishinonin masu rike da manyan ma'aikatu sun tabbatar da biyayya ga gwamna Abba Kabir Yusuf duk da sauye-sauyen siyasa. Sanarwar ta jaddada cewa ikon baya kushewa muddin manyan hukumomin suna aiki tukuru wajen kawo sauyi da ci gaban al'umma. Ta ce duk wani yunkurin rikici daga wasu mutane masu tayar da kura ba zai canja gaskiyar da ke faruwa a jihar Kano ba. Gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da aiki bisa doka da tsarin dimokuraɗiyya, tare da karfafa haɗin kai tsakanin ɓangarorin gwamnati. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.